Aminatu garkuwa ta kice kika ɗauka uban mazaje. Aminatu garkuwa ta kice kika ɗauki uban mazaje. Sarki kika ɗauki uban mazaje. Mai ikon bayar da mulki kika ɗauki uban mazaje. Mai raba da uwa a aiki cikar iko sai kai saraki. Komai ni kai zana roƙa, salatul fatihi ba iyaka. Sarkin ma'aika annabu ne ƙarshen iyaka. Salatinsa da uwan tagwaye kika ɗauki uban mazaje. Masu abin da ake bulaye kika ɗauki uban mazaje. Sahabu Rasulallah a waye da alayensa da sufaye. Aminatu garkuwa ta kice kika ɗauki uban mazaje. Jani uban mazaje, Shaka Jilani da bai garaje. Barhama ka ci dukan gidaje da annabi ruhi mata kanje. Shewali yara zimina kika ɗauki uban mazaje. Masu kira abu ɗan amina kika ɗauki uban mazaje. Da baba kawo madogara na jagora gun annabina. Aminatu garkuwa ta kice kika ɗauki uban mazaje. Salamu alaiki umman ma'aika, salamu alaiki gidan na sauka, salamu alaiki kiban na ɗauka, salamu alaiki uwa da kaka, salamu alaiki kure iyaka, salamu alaiki jini da tsoka na amina umman ma'aika. Sharbu ya zo da kansa, kika ɗauki uban mazaje. Na zo ne domin na amsa, kika ɗauki uban mazaje. Abinda kike yi ba irinsa, yau lamari na babu wasa. Aminatu garkuwa ta kice kika ɗauki uban mazaje. Wacce ta haifi kamar ma'aiki, ta yi ma duka kauni ɗauki. Ki fa ba mai buɗe baki, dole a yau ladabi ga banki. Kun ji uwar Islamu nana, kika ɗauki uban mazaje. Imanin sai da Amina, kika ɗauki uban mazaje. ya fi tunani da duk sanina, ni ke zan yi wa baitukana. Aminatu garkuwa ta kice kika ɗauki uban mazaje. Gatar rijalai kika ɗauki uban mazaje. Wanda ta zarce dukan misalai kika ɗauki uban mazaje. Ni dai ba na buɗan dalilai, ke aka ba dubban mukullai. Aljannan ki fa ba irinta, dan ba mai iya ayyukanta. Girma na a ƙasan ƙasanta, za na faɗa muku martabanta. Aminatu garkuwa ta kice kika ɗauki uban mazaje. Duk mata ke an ka zaɓa, kika ɗauki uban mazaje.
alhairin Allah kira ba ce kika ɗauki uban mazaje. mai daraja ke za ya zaɓa dan ya rabauta abun sarabba. Da jaki sinan ne makiyin ma'aiki yi ma ku fara aiki dan wuta ne dan baya sanki. Nana Aminatu garkuwa ta kice kika ɗauki uban mazaje. Nana Amina kina da tsada ce kika ɗauki uban mazaje. tunda furen ki fa yayi huda ce kika ɗauki uban mazaje. yau sanadin ki ake ibada dai na batun kalman shahada. Duba sunanta Amina ce kika ɗauki uban mazaje. tun daga sunan zaka auna ce kika ɗauki uban mazaje. ni daga nan na fahimci nana ta fi shahadan ma tukunna. Nana Aminatu garkuwa ta kice kika ɗauki uban mazaje. Abidar sai ta yi bauta ɗaukan annabi ya ishe ta kakan na batuli binta na Aminatu ba irinta. Kai ta shahadar ma kake yi ce kika ɗauki uban mazaje. dan wahala kuma dan bulayi ce kika ɗauki uban mazaje. mu mun san aikin buwayi kan ƙaunar saburin nabi. Nana Aminatu garkuwa ta kice kika ɗauki uban mazaje. za na faɗa muku matsayana in mutanen ne gun Amina na rantse zan bi ta nana aljannan ba ta gabana. Gaban hakan ma ce kika ɗauki uban mazaje. Saddiqa Husna Musulma ce kika ɗauki uban mazaje. ai koran tashin kiyama Nana Aminatu za mu nema. Nana Aminatu garkuwa ta kice kika ɗauki uban mazaje. Mai ceto mai bada ceto na kira ni fa za na keto baitocin ki fa za na furzo sai makiya sun zama hoto. Akwai wata alfarma a gunki ce kika ɗauki uban mazaje. mun dan girman ma'aiki ce kika ɗauki uban mazaje. Madina nake roƙa a gunki ki amsa dan girman ma'aiki. Nana Aminatu garkuwa ta kice kika ɗauki